adin bai shirka ba, hasken zatin rabu dan adam bai gane ba. Isassa ta rasulu kin wuce ba su kinsa ba, kwakwalwa ta yi daba a kanki ba za ta sani ba. Tunani ya taktino ki ba bina adam ba, kina rauja kana ban ki bar alkibula ba. Kin je gun Musa da Yahaya ba su je gun ba, duk wanda ya je babu ke ba zai iya dace ba. Mai nema ya wuce ki haiko ba zai samu ba, bugun numfashi rasulu gata da soyayya. Shirka ba kawai keke ce sanin ki ba dai alam ba. Da wasa a daki mai haɗin bai shirka ba kawai keke ce sanin ki ba dai alam ba. Salatan ka dubu ka ƙara yin su da ninkawa, gurin mai kyauta ga ɗan adam mara yankewa. Ma'ana Fadimar mu ita mun karkewa, ƴaƴayanta kasa su sun zarce biyawa. Baitin rasulu ba za mu cika wai da waza haɗa ake jinin Fadima ɗan rasulu maula ya burin kus sharifin Allah mai ja da kai babu yana kas ka sai ta halittu a zuciya ka cire wasu waɗansu suna ja da kai suna daɗa yin kuskus ka bar mu da su ɗan rasulu ba za su kuma ba. Shiga da fitowar ka yunkurawa a ma'aiki faɗar ka kalaman ka shugaba zai mana ɗauki sanin ka karatun ka faɗakarwa a mayaki kudin ka sana'ar ka ka zuba duka ma'aiki malam Mustapha nan gari bari ba da niya wai da waza haɗa girmu kike kin girmu nazari ko a rubuta da sarƙaƙiya kike ta ya za a karanta tsammani baya zuwa da ke yar magabata yadda an ja miki nan da nan a zarce makabarta tanadin Allah tanadin halittu yar baba kina a Madina kina a can makatin ɗazu kina a Kano kuma kina Malaysia kin wanzu kina a Farawa kina New York yanzu kina nan duniya kina kiyama tun ɗazu yace motsin masu motsa motsi yar ba wai da waza haɗa ake kin motsa shugabanmu ya motsa sannu da kin kibta shugabanmu zai kibta idanu ga kyaya kuma kin zamo uwar dukanin kaunu jijiyar kuduraren nabi ummi sai sanne yadda mastar kudura ya banki zamban kasa ba kina da isa na jire kike iya mai sarwa da nan ma girki gidan ki rabbi ya saukewa abun al'ajabi dutse yana da hidimtawa nika yayi da kansa kun rike zan yi wucewa kotun kola zan kina na ba za a iya wai da waza haɗa shugaba na ɗaukar ki kan cinyarsa ta gaske ya kan sake a kirjin shi ya kai miki wake yana taya gogun ki hakila farkon aike da kin doso in ya ganki da rati zai miƙe ya ɗora ki abun zaman sa mulki sai babba da kan so shi gidanki umma domin gaida ki wai hakan wasu za su ce mu mate na kula ki mu mate ne banki take na yi musu saki ko bai ni da rai za su yi bani barin ki daga guri a gidanki na shigo ban waiga wai da waza haɗa ake ina da burge ni kyanki ke kara sumani ina da kaunar ki rai ciki na duka gani kira ni Madinar ki dan su Zainabu da Husaini domin sasan dan su mu kulsum ki kira ni tun da na ce musil badulu ba za ki yi mun ba wani wanda ya kai da ku ya rabe yar babba har Allah ma ku ya kankame kuka yi maraba ya turo wasu sun aje ku ne ta kuka karba kuka yi masa daidai kuka yi daɗi ba ku yi ragi ba da ba ku